Abokina ga lokacin shan ruwa ya kamata mu je mu dan nemi abin da za mu sa a bakin. Wallahi ni kai na so nake kawai a sha ruwan nan dan namu ba sha. Ke ba kya gane halittu ne? Alama tana miki magana kuma ke ba kya gane wa gane halittu ne? Ko halittu ne? Dan mu ne. Likani. To in ba bil adama bane mun miki kama da wani jinsin ne. A halittar kowane jinsi ne. Mutane. Amma dai ku ba yan mutunci bane, ba ku da mutunci. Ku kalle ni da shiga na girma na mutunci da wata Ramadana amma ku tsayar da ni ku dinga ce min wai To abu da ba da Qur'ani muka ganki ba? Ko a makaranta muka taddake? To yanzu dan mun ganki da hijabi baiwar Allah wata magana kika ji mun ce miki? Ba wata magana kika ji mun ce ba baranta naki ce. Wai wata Ramadana mu ma fa azumin nan ne a bakin mu. Shine bayani. na mafita abin da yake damun ku yunwar cikin ku ma kadai ta ishe ku da wannan watan azumi. In an sha ruwan ba me ba ku da abin da za ku ci ku sha matsiyatan banza. Mun ji haka za ki kare. Wallahi yunwa take ji. So take a bata wani abin to ba za ki samu komai ba. Ba abin da za ki samu. Nan ma ta bata min rai. Ba kai me yasa ma ba kamare ta ba. To ba wucewa kai da wuri ba ka ji abin da take faɗa mana bane. Ai da sai na dana mata mari. Duk kurin kama na banza ne da.